Daga yaron talaka mai kishin ƙasa zuwa shugaban ƙasa mafi ƙarancin shekaru a duniya, mutumin da ya tayar da hankali a Afirka wanda wasu suke kiransa da jarumin Afirka, yayin da wasu kuma suke ganin shi a matsayin shugaban soji mai haɗari. Amma wace ce gaskiyar rayuwar mutumin da ya zama shugaban ƙasar Burkina Faso yana da shekaru ƙalilan? A yau za mu bayyana muku rayuwar Ibrahim Traoré, wato shugaban ƙasar Burkina Faso. Daga lokacin da yake yaro har lokacin da ya zama shugaban ƙasar Burkina Faso wanda ya girgiza nahiyar Afirka. An haifi Ibrahim Traoré a shekarar 1988 a wani ƙaramin ƙauye da ke ƙasar Burkina Faso. Tun yana yaro, mutane da yawa a wannan lokacin sun san shi mutum ne mai natsuwa, kuma yana da biyayya, sannan kuma yana da ladabi, sannan kuma yana girmama manya, sannan kuma yana masifar kishin ƙasa sosai. Ya yi karatu a makaranta inda ya nuna jajircewarsa a fannin karatu, musamman a darussan kimiyya da kuma fasaha. Bangare guda, a wannan lokacin mutane da dama ba su taɓa tunanin cewa wannan yaron zai iya zama shugaban ƙasar Burkina Faso ba. Bayan kammala karatunsa, Traoré ya shiga rundunar sojin Burkina Faso. A cikin sojoji ya yi suna a matsayin soja mai jajircewa da kuma rashin tsoro. Ya shiga ayyukan yaƙi da kuma ƙungiyoyin 'yan ta'adda da suke addabar yankin Sahel. A wannan lokacin ne ya fara samun girmamawa a cikin rundunar sojin. Shekaru da dama ƙasar Burkina Faso tana fama da har-haren 'yan ta'adda. Garuruwa da dama sun faɗa hannun 'yan bindiga, yayin da dubban mutane suka rasa gidajensu. Ibrahim Traoré a wannan lokacin yana ɗaya daga cikin sojojin da suka kare dukiyoyin al'umma, suke ƙoƙarin kuma su kwantar da tarzoma. Wannan yasa ya fara zama ɗaya daga cikin manyan sojojin da suke da ƙarfin hali a wannan lokacin. A shekara ta 2022, ƙasar Burkina Faso ta fara samun rikice-rikice a fannonin siyasa. A wannan lokacin sojoji sai suka zargi cewa tabbas demokradiyya ba za ta yi tasiri a Burkina Faso ba, domin kuwa ta kasa kawo zaman lafiya. A ƙarshe dai sojoji suka samu nasarar kifar da mulkin demokradiyya a Burkina Faso a shekara ta 2022. A wannan juyin halin ne aka zaɓo Ibrahim Traoré ya zama shugaban ƙasar Burkina Faso. Yaro ɗan ƙarami ya zama shugaban ƙasa. A wannan lokacin Ibrahim Traoré yana da shekaru 34 kacal. Wannan yasa ya zama ɗaya daga cikin shugabannin da suke da ƙananan shekaru a tarihin Afirka. Bayan hawan mulkinsa, Traoré ya fara ɗaukar matakai masu tsauri. Ya yi magana da kuma ƙarfi kan 'yancin Afirka, ƙin tsoma bakin ƙasashen waje da kuma yaƙi da 'yan ta'adda. Wannan ya sa mutane a Afirka suke ganin shi a matsayin sabuwar alamar juyin hali. Amma wasu kuma suna ganin cewa mulkin soji yana iya kawo matsaloli. Labarin Ibrahim Traoré labari ne mai ban mamaki, daga yaro mai kishin ƙasa zuwa shugaban ƙasar Burkina Faso. Ya zama shugaban ƙasar Burkina Faso cikin 'yan ƙanƙanin lokaci, wanda ba kowane irin shugaba ne yake iya samun wannan shugabanci ba cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, amma kuma shi cikin sa'a ya samu wannan kujera. To amma kuma har yanzu mutane da yawa suna tattafkan muhawara, shin Ibrahim Traoré bayan rantsar da shi wani irin kalar ci gaba ya kawo ma Burkina Faso? Mutane da yawa suna ta tunanin haka. Ko kuwa dai tarihinsa zai iya kasancewa kamar irin shugabannin Afirka waɗanda suka yi mulki. To kai fa mai saurare, menene ra'ayinka akan wannan batu? Shin kana ganin cewa Ibrahim Traoré jarumi ne a Afirka, ko kuwa mulkin soja ba zai iya kawo mafita ba? Sunana Muhammad Abdulrashid ne na kawo muku kaɗan daga cikin gugurmayar Ibrahim Traoré daga yaro zuwa shugaban ƙasar Burkina Faso. Shin me za ku ce akan wannan?